ta'ala wa barkatu masu kallon African TV a faɗin duniya nake mana sallama. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Wancan lokacin mun tsaya akan yadda za mu taɓa kwankwason mu sai lokaci ya cin mana. Amma yanzu gashi za mu ɗora a kai. To me kallo in kana sauraron mu wannan lokacin mun tsuke kafan mu sai lokaci ya ci, to ƙara tsuke kafarka. Sai ka kamo agaranka ma'ana ƙarshe. Sai goshinka ya taɓa gwiwarka in ba za ka iya ba yadda ya samu. 1, 2, 3. Kaga inda ka ja, wato har bayanka sai ka ji wannan abun 3. 4 ka gani ko? 5, 6 ƙara ja ko in ja ka? Ja ko in ja ka? 7 ai 8 masu kallo da kun ga abin dariya ko 9 kuma gashi ba to mu je 10 11 muna 12 mun zo 13 muna 14 mun zo 15 16 17 18 19 masha Allah. Sai mu ƙara taɓa kwankwaso na biyu. Ja min kafarka. Ja, wannan har gwiwa yana taɓawa. To tsaya, kaga wannan kafar? Riƙe min, sai ka riƙe nan. Sai ka ja baya guda 10, 1, lankwasa min shi 2, 3, 4, ya kake karkarwa 5, kafar ta ɗan rabu da ƙasa kaɗan 6, 7, shamsiya dai 8, 9, 10 ku ɗaga. Sai ku matsar da ɗaya kafar ya kaji. Mun matsar da ɗaya kafar. Mun matsar. Sai ka ɗaga ko'ina. To mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah. Sai kwankwaso na ƙarshe. Sai a ƙasa sai mu yi shi. Mu ɗaga gafafuwanmu guda 20. Za ka ajiye min kiras ɗin ƙwai inda ba zai zube ba ma'ana sai ka kallo min ɗan yatsa ku ɗaga guda 10 1, 2, 3 sai ka kallo ɗan yatsanka 4, 5, 6, 7, 8 ya dai 9. To a nan fa aikin yake wanda sanyi ya masa yawa. Idan kana da sanyi yanzu ga ma'aunin sanyin. Miƙar da ƙafar 1, ɗago 2, ɗago 3, ɗago 4, ɗago 5, ɗago 6, ɗago 7, ɗago 8, ɗago 9, ɗago na ƙarshe 10. Da kallon ya kaji wajen ya riƙe to akwai sanyi ka ringa motsa jikinka. Ku biyo mu a sati na gaba insha Allah za mu ci gaba da kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.